jami'an tsaro kala-kala a cikin ƙasa, amma zaman lafiya ya gagari talakan Najeriya. Hatta sanata mai wakiltar shiyar Funto, inda can abin nan ya fi tsanani, ya yi magana a gaba a cikin majalisa, ya yi magana. Abin da yake faɗa daga ranar da ya magana, ya ce yana da alƙaluma a cikin sati ɗaya an kashe mutum 122. Kaga wannan wanda ya ji labari ma kenan. Kuma ya ce akwai gonakai a yankinsa sama da gona 50,000, wanda masu ita ko a mulki aka ce su je su yi noma ba su farawa. To ya kai uwa musulmai, haka za mu ci gaba da rayuwa? Kullum ana kashe mu, ana tare hanyoyi, ana kwasar jama'a, ana tafiya da su daji, ba za a sako su ba sai an zo an ɗauki maƙudan kuɗi an je an kai. Muna da gwamnati da jami'an tsaro kala-kala a cikin ƙasa, amma zaman lafiya ya gagari talakan Najeriya. Wannan al'amari abin dubawa ne. Lalle ya zama wajibi ga waɗanda Allah ta'ala ya ɗora ma alhakin talakawa, shugabanni kenan, tun daga shugaban ƙasa har ka zo kan mai gwamna. Wallahi tallahi, tun da wuri su ɗauki matakai na gaggawa na kawo ƙarshen wannan al'amari. In kau ba haka ba, to gobe kiyama Allah sai ya tare su, ya tambaye su waɗanda aka kashe. Muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya yi mana wannan fitina, ya kawo mana ƙarshenta ba don halayenmu ba. Waɗanda aka kashe, Allah ka ji ƙansu, ka karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda aka raunata, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda aka kama, Allah ka kuɓutar da su. Allah ka tsare mu, ka amintar da mu, ka tsare mana mutuncin mu a ko'ina a kowane lokaci. Allah mai iko ne akan haka.